samun zafafan labarai daga masana'antar Kannywood. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Ku ci gaba da bibiyan mu a kowane lokaci a tashar mu mai suna Arewa 224. Mun gode. Gombe, wacce ta kasance ɗaya ce daga cikin shahararrun jarumai a masana'antar Kannywood, kuma ɗaya daga cikin jaruman da babu kamar su a halin yanzu. Momi Gombe ta shiga sahun jaruman da suka taɓa yin aure kafin tauraruwarsu ta fara haskakawa a masana'antar Kannywood. Kwatsam ba zato ba tsammani a wani taro da aka gayyaci Momi Gombe na shahararrun jarumai a Afirka, wanda aka gudanar da shi a Egypt, babban birnin Misra, wanda aka gayyaci shahararren mai kudin nan balarabin nan kuma sarkin kasar Dubai domin ya zo ya karrama manyan jarumai a Afirka, wanda suka hada su Naira Marley, Wizkid, Davido, Umar M. Sharif, Momi Gombe, Maryam Yahaya da ragowar manyan jarumai a masana'antar Kannywood da Bollywood da ma Afirka baki daya. A wannan taron, sarkin Dubai ya ba da kyauta ta musamman wa manyan jarumai, inda Momi Gombe ta tashi da kyautar wata shahararriyar dankararriyar mota. Momi Gombe ta yi nasarar samun kyautar Ferrari ne a gurin sarkin Dubai, wanda ya kasance irinsa na farko da wata jaruma ta samu a masana'antar Kannywood. Da wannan dalilin ne darajar Momi Gombe ta ƙara ɗaukaka fiye da kowane lokaci a masana'antar Kannywood. Idan ba ku manta ba, a kwanan nan ne Momi Gombe ta bayyana hoton 'yarta wacce ta yi bikin zagayewar ranar haihuwarta. Wannan abin ya ba mutane mamaki matuƙa, ganin cewa ba a taɓa ganin hoton 'yar Momi Gombe ba, sai gashi kwatsam ba zato ba tsammani a lokaci guda ta bayyana a shafinta na Instagram, "Happy birthday to you my daughter," tana nufin murnar da ranar zagayowar haihuwar ki 'yata ya kasance lokaci na farko da mutane suka taba ganin 'yar Momi Gombe. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafinmu mai suna Arewa